da suna jama'a da suka zo tare da ni a wannan taron, ina so in muku matuƙar godiya da wannan kyakkyawan tarbe da kuka mumu. Ina so musamman in ma mutanen karkara da magaramta ƙaya da na ziyarta a tsawon kwana biyar da na zo nan, matuƙar godiya da irin tarbin da suka mini a ko'ina inda na je na gansu. Ina musu wannan godiyar sabili na zo musu a lokacin aikin gona, amma bai hana da yara da manya da maza da mata su hazarci taron da muka yi a duk wuraren inda muka ziyarto su. Wannan ziyara da na kai, wannan rangadin da na kawo nan, lalle babu shakka ya bani damar in shaida irin sauyi da yawa kana a fuskar siyasa a cikin wannan gundumar. Tunda muka kafa jam'iyyarmu, ni ne na kula da ita a jihar Damagaram. Na sha zagaya cikin karkara, musamman nan gundumar Damagaram ta Gaya, amma ban taɓa samun tarbe irin wanda na shaida wannan game a ko'ina. Kuma babbar shaida ita ce wannan taro. Ina so jama'a in gode muku, ina so in girgiza ma abokanmu da suka shirya wannan tsari, dukansu wanda suka yi wannan aiki ya kai mu ga wannan sakamako. Allah ya muku albarka. Na ce muku, mu ziyara irin wannan abu ne wanda muka gada a jami'ar PNDS tarayya, tun ainihi da muka girka wannan jami'ar, shugabanmu a wancan lokacin Isufu Muhammadu bai yi kamar sauran 'yan siyasa ba, bai tsaya nyame ba ya ce ko shi ne da mutane ba sai ya je ya neme su ba, a'a, ya zagaya shekara 20 lokacin da yake adawa cikin ƙasar Niger, kuma babu karkarar inda bai kai ziyara ba. Jiya da shekarar jiya da kwanakin duka da na yi su a nan, tambaya nake in na zo wani ƙauye a nan ƙasar da magaram ta Gaya, su ce mini wani shugaba na jam'iyya ya taɓa zauwa a ko'ina amma yawan wurare, ce mini su kai Muhammadu Yusufu ne. Na ci gaba bayan da na gaje shi a kan jagorar wannan jam'iyya da wannan al'ada ta muje wajen talaka, mu shurare su, mu ga zaman rayuwarsu, mu san matsalolinsu, domin da yake yanzu muna iko mu san matsalolin, kuma mu san matakan da muka ɗauka don mu magance musu. Abunda na shawara gare ku jama'a shine irin yabon da kuka yi dangane da aiki da shugaban ƙasa ya yi, kuma har yau na shurare ku akan abunda har yanzu ba a muku ba, akan abunda kuke so a muku, abubuwan da ya kamata a muku su da sauri, da abubuwan da kuke so a muku su da hankali. Babban abu da ko'ina kuka yaba shine yanda tunda President Isufu ya hau mulki
kwanciyar hankali da zaman lahiya suka tabbata. A kowane ƙauye na tahi, jama'a suka shaida suka ce mini, babu lokacin da ba mu gane soji da gendarma cikin mota suka zagaya cikin karkara, kowa yana ganin su suke tabbatar da zaman lahiya da kwanciyar hankali jama'a. Na ce musu, wannan aikin da kuka gani kudi ne aka sa ciki, saboda babbar bukata ta jama'a ita ce ta hankalinsu ya kwanta cikin ƙasarsu. Na ba su misali da irin abun da yake wakana a nan kewaye, musamman na ce musu, in kuka ɗauki ƙasar Najeriya a wannan yankin na gabas maso arewa na kusa da mu, ɗan hijira yau mutum miliyan 2 ne. To nake musu, wayanda suka yi wannan ta'asar a Najeriya sun yunkura ne su mamo irin ta nan Niger, amma shugaban ƙasa ya yaƙe su, ya fuskance su, kuma ya yi nasara a kansu. Kuma dole mu jinjina mishi, mu jinjina ma sojawan namu da suka yi wannan aikin. Abu na biyu wanda aka yi yabon shi a nan wannan yankin nan na da magarabta ƙaya shi ne wannan dabe mai kaiwa zandayar da aka gyara. Kowa ya yi magana, ke mini yake yi da in za mu je zandayar daga nan muna awa uku, awa hudu har zuwa biyar, amma tabarkalla yanzu a awa guda muke zuwa can. Kenan suka ce mini ka wa Muhammadu Isuku godiya, kuma za ni isar da wannan godiyar taku insha Allah. Amma na ƙara ce muku, president ya riga ya yi shelar cewa in Allah ya sa ya tsaya mulki a wa'adin nashi na biyu, wannan daben naku da kuke yabo shi a ganin shi bai isa ba, kwalta zai muku da za ka taso. Kwalta zai muku da za ka taso zandayar ta zo da magaramta ƙaya ta je birnin kasuwa ta gilma ta je gure. Wannan wa'adi shugaban ƙasa ya yi shi, kuma da yardan Allah in har jama'a suka amince suka jaddada mishi yarda, abu zai wakana babu shakka insha Allah. A fanni ilimi, duk inda na ta yi na ji magana ta yabo dangane da irin ayyukan da shugaba president Isufu ya muku, kun ce mini ya yi CAG, ya gini, ya sa yara cikinsu a wurare diya, a wuri diyawa kuma kuka bukata abu da muku CAG. Na ce muku babu matsala insha Allah za mu yi ƙoƙari, saboda abinda ba ku sani ba, shekara 10 da MNSD da rahama lokacin da suke iko su ruhe makaranta inda ake ba mamu shannu CAG foro shekara 10, shi ya sa ƙasarmu ta rasa mu shannu na CAG. Amma mu da muka zo mun buɗe wannan makarantar, kuma kowace shekara muna ba ma ƴan Nijar foro mu hidda mutum 250 mu shannu CAG. Kenan mu muna da dama da yardan Allah mu buɗe CAG diya. Wannan babbar bukata ce ta talaka, kuma za mu yi na'am da ita insha Allah. Amma a fannin makaranta na san bukatun ku har yau suna da yawa, kuma insha Allah za mu fuskance su. A fannin kiwon lahiyar ku nan ma kun ce mini kuna yabo wannan abin da ake nan gari district naku CSE naku za a mai da shi hospital. Yanzu haka an fara aikin, ya kusa karewa,
kenan duk irin abubuwan da da sai an je da magaram sa a same su a likita nan gaba ana iya a same su nan da magaram ta daya ba tare da an sha wahala ba kuma cas de santé guda bakwai za a mai da su CSE wayansu har rigayi an rigayi an fara yanzu nan kusa da ku aka samma CSE ne babba kuma doktor ne aka kawo yake ba ma mutane magani amma abin da na lura da shi shine akwai commune chef lieu de commune inda babu doktor wannan ya saba ma umurnin da shugaban kasa ya bada kuma zane kai mishi labari don a dauki matakai da suka dace saboda doktor kusan dubu guda ne muka ba aiki tunda muka zo iko bai kamata ba a ce don an yi sakaci har yanzu akwai chef lieu de commune inda babu doktor na shaida a mazamni albarkaram a kanyawa ne amuwa duka babu doktor wannan ban yarda da shi ba abin da ya shahiruwa wannan babbar matsala ce a da magaram ta daya saboda kaman garin zandar da magaram ta daya a yanki mahi yawa tana bisan dutse in ma an yi forage ana koyi tunda muka zo bai ba da ruwa isassu tsarin da ake darasi a kai shi ne mu je tumfafiram mu yi babban chateau mu yi babban forage mu janyo ruwa mu kawo shi nan da magaram ta daya wannan niyya ana nan ga darasinta kuma insha Allah shugaban kasa zai yi aiwatar a wurare da musamman kasama da mazabni ita ce matsalar kuma magani shi ne mu janyo ruwa da nisa mu kawo muku shi kamar yadda za mu yi shi a zandar ranar 18 Desambar na gabanmu za ku ga irin ruwa da za mu kawo daga ganaren zandar su yi shi gari kuma su yi saura insha Allah a aikin gona a wuri da an yi yabo irin abin da aka ma jama'a na a kawo musu cimaka a sai da musu ita da rahusa a kawo abincin busashe a sai da shi da rahusa a kawo taki da iri na zamani a ba jama'a da rahusa kuma na don irin aikin da aka yi a kasama na don mutane suna aiki na ji mutanen kasama suna yabo wannan amenajima ɗin da aka musu za mu ci gaba da tattalin wannan amenajima saboda abin da ake yi har yanzu bai isa ba ina kai wannan magana ga wanda suka kula da aikin gona insha Allah kamar yadda kuke gani wannan zagayen da nayi wannan rangadin da na kawo ƙasarku ya bani dama in shaida da idona abinda muka yi amma hallo ya bani dama in san menene ya saura abinda ya saura shi ma yana da yawa amma sai ka zo ne ai zaka sani sai ka yi irin abinda ne zaka sani amma in kai ka ce dan siyasa ne ka tsaya ne ya me kana babatu ina zaka san mutane ina zaka san matsalolin su jama'a ya uwa abinda ya raba mu da sauran 'yan siyasa musamman wannan bayon Allah masu adawa wanda su ba su san ina ne ƙasar take ma ina ne kuma ta kwana ina ne talaka to wayannan mutane lokacin da suke iko kuna tune ba zauwa suke wurinku ba mu ne adawa muke zauwa isuku ne yake zauwa karkarar taku to yanzu ma su ba za su zo gare ku ba mu ne za mu ci gaba da haka jama'a na san duk abinda matsalar ku yi kuma za mu yi niyya ta alheri don mu magance ma wannan da sannu-sannu insha Allah jama'a Allah ya muku albarka na gode na gode na gode